a jami'ar APC nasara. A yanzu haka dai kotun ɗaukar ƙara ta buƙaci lauyoyin dukkan ɓangarorin da su mayar da kwafin hukuncin domin yin gyara. A cewar kotun kuskure ne ta yi. Sai dai kuma jami'ar NNPP wadda tuni ta ɗaukar ƙara zuwa kotun koli ta ce ba za ta mayar da kwafin hukuncin ba kamar yadda shugaban NNPP na jihar Kano Hashim Dungurawa yi ƙarin bayani. Ai mu wannan abun da aka buga mai sam aka ce certified true court ba inda za mu mai da shi domin mu shine madogaran mu. Kuma shi mistake idan aka ce kuskure a buga takarda ko a rubuta kalma idan za ka rubuta C ka rubuta F ko za ka rubuta A ka rubuta ba shine kuskure amma ba inda ake kuskure za ka rubuta Bauchi ka rubuta Kano ka ce kuskure ne za ka rubuta APC ka rubuta NNPP ka ce kuskure ne za ka rubuta NNPP ka rubuta APC ka ce kuskure ne kuma hada slash kaza duk reference ko abin da suka rubuta saboda ka ina tabbatar miki zalunci ne cuta ce Allah ya bankaɗo su tona musu asiri ko yanzu ko da Allah gaskiya kai halinta. To akwai batun da ake na cewar gwamna Abba Kabir Yusuf Tinima ya riga ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli. Ya abin yake? Tabbas ne domin muna buƙatar further clarification. An mana hukunci a rubuce an bamu nasara a appeal court amma alƙalai sun zo da baki sun karanta mana banza saboda haka ba mu yadda ba dole mu je Supreme Court ita za ta clearing the air da tabbatar mana da abin da ke faru. Da jam'iyyar APC ke martani ta bakin kakakinta a jihar Kano Ahmad Arruwa ya ce ba su samu kwabin takardar hukuncin daga wurin kotu ba. Wannan shari'a an riga an yi ta a gaban lauyoyin a NNPP.